Masu sauraro barkanmu da sake saduwa da ku a sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum na wannan tasha tamu mai suna kasar Hausa 24. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha sai ka daure ka danna subscribe da kuma alamun kararrawa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun dora. Sannan mai sauraro yana da daman bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta irin su Instagram kasar Hausa da kuma Twitter a kasar Hausa da kuma sashinmu na Facebook mai suna kasar Hausa, ko kuma ɗungurungun mai sauraro zai iya bibiyar mu a website ɗinmu mai suna kasarhausa.com domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Tunatar da yan uwana kaɗan daga cikin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka gada wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kauna. Dukkanin godiya ta ƙara tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya zaɓa wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam abokai, ya sanya irin kasan da suke da shi na ƙaunarsa alaihi salatu wasalam ya fi na kowa yawa, ya fi na kowa cika. Tabbatarwa nake babu wanda ya cancanci abota masa gaskiya in ba Allah ba, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Kuma hakika annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Tsiran Allah da aminci su kara tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa masu daraja da dukkan waɗanda suka biyo bayansa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Aminci mai yawa ya tabbata gare su baki daya. Bayan haka ya ku al'ummar musulmi, ne muku wasiya da ni kaina idan tsoron Allah mai girma da ɗaukaka da kuma yi masa biyayya da kuma kaunar manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ka kaunar manzo alaihi salatu wasalam wani abu ne da ya zama tilas daga cikin abubuwa na tilashi a cikin wannan addini namu. Ubangiji madaukakin sarki a cikin suratul tauba cewa yayi, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah cewa yayi ka gaya musu ya annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce in har ya tabbata sanda kuke wa iyayenku da ƴaƴayenku da kaunar da ainihin ƴan uwanku da matekunku da danginku da dukiyoyin da kuke tsoruta da kasuwancinku wanda kuke jin tsoron tasgadansa da gidan daji wato mazaunanku wanda wato ainihin kuke jin farin ciki da murna na zama a cikinsu. In dai waɗannan abubuwa guda bakwai da aka lissafa zuwa takwas su ne suka fi soyuwa gare ku fiye da ƙaunar Allah, kuma fiye da ƙaunar manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiye da ƙaunar yin jihadi a tabarkin dukkan addininsa. In dai haka ne to ku je ku yi sauraro har al'amarin Allah tabaraka wa ta'ala iso muku. Allah baya shirye da jama'a da suke ainihin fasikai. Wannan aya bayan Allah karara ta nuna mana wajibcin kaunar Allah da manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma lalle wannan kauna ya zama wajibi ta zama ita ce ake fara gabatarwa akan kaunar dukkanin wani abin kauna. Babu sabani cikin haka tsakanin al'ummar musulmi baki daya. In wani ababen mutuntawa cikin addinin Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun gwada mana wannan kauna gwadawa a aikace ta yadda suka rika sadaukar da rayukansu da jinannakinsu da dukiyoyinsu a arhance a tafarkin ɗaukaka addinin Allah da kuma yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Har ta kai suka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ma'aikin Allah, waɗannan dukiyoyinmu ne ga su nan gaban ka mun baje maka su ya ma'aikin Allah. Ɗebi iya abin da ka ga dama, kamar abin da ka ga dama, abin duk da ka ɗauka ko ya ma'aikin Allah shi ne muka fi soyuwa, wato ya fi soyuwa a gurinmu, wallahi fiye ma da abin da ka bari baka ɗauka ba. Ga rayukanmu nan da nan ka ya ma'aikin Allah, wallahi da za ka fitar da kanka ka yi dake cikin wani kogi, wallahi mu ma da mun yi daken nan mun kusa tare da ka ya ma'aikin Allah. Da mutum ɗaya wallahi ba zai roƙe ƙin dake cikin wannan kogin ba. Mu ya ma'aikin Allah mun rantse maka da Allah, wallahi mu masu wato ainihin gwada tsananin haƙuri ne a fage na yaki, masu nuna maka gaskiyar abin da muke rike da shi a cikin zuciyarmu lokacin da aka yi aron gama wato ainihin da abokan gaba. Ka zartar da mu, ka tafi da mu duk inda ka dama ya ma'aikin Allah, ka tafi da mu irin wato inda da Allah tabaraka wa ta'ala ya baka umarni ka tafi, wallahi tafi tare da mu ya ma'aikin Allah. Ya kuma yan wani ababen mutuntawa cikin addinin Allah, mutumin duk da yake gyaran lura game da irin wato ainihin maganganu na sahabbai da ayyuka na sahabbai da aka samu a wannan bangare, wallahi bayan Allah
zai gano gaskiyar wannan tsantsar kauna da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin girman ta a cikin zukatansu. Wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa Amr dan As, Allah ya kara masa yadda, cewa yayi mu dai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu dare da mutum daya da ya fi soyuwa a cikin ainihin zukatanmu fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ni kan wallahi babu wani wanda ya fi girma a idanuna nake ganin girmansa fiye da annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ita wallahi ni ba na iya kura idanuwa kai cika idanuna da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ganin girmansa. Wallahi na za ku tambaye ni in wasabta muku yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ne, ita wallahi ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba, don ba na iya kura idanun ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kallo. Hakan ne Imam Muslim ya rawaito a cikin ainihin sahihin littafinsa sahih Muslim. An tambaye sai na Ali Allah kara masa yarda, shin ku a matsayin ku na sahabbai yaya yanayin kaunar ku take ne da san ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai na Ali ya ba da amsa da cewa wallahi na rantse muku da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fi soyuwa a gurin mu fiye da san da muke wa dukiyoyinmu, fiye da san da muke wa ƴaƴayenmu, fiye da san da muke wa iyayenmu mazansu da matansu, fiye da san ruwa mai sanyi ga mutumin da yake cikin tsananin kishirwa ya zai cika da irin wannan ruwan mai sanyi. Yaya za ka ji murna da kauna? Ita ce wallahi san da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya wuce haka. In ji sai na Ali Allah kara masa yarda. A wajen musanya da aikekeniya da karkai tsakanin bangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bangaren Qurayshawa a sulhul Hudaybiyya, Urwatu dan Mas'ud ɗaya daga cikin wadanda aka aika su ne daga bangaren Qurayshawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya koma wajen Qurayshawa zai ba su labarin abin da ya gane wa idanunsa, da ya koma da abin da yake cewa ku jama'a ta na nan muku da Allah wallahi na kai wato ainihin sako ga sarakuna iri daban-daban. Na je na ja tawagar jama'a zuwa ga masarautar Kaisara da masarautar Kisra da masarautar Najashi da ke Habasha. Na rantse muku da Allah ni ban taba ganin wani sarki da fadawansa da mutanensa ke girmama shi irin yadda na ga sahabban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna girmama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imam Bukhari ya rawaito. Bayan Allah Imam Shafi ya rawaito hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa ma'aikin Allah, Allah ya ma'aikin Allah kai na fi so fiye da san da nake wa raina, fiye da san da nake wa ɗana, fiye da san da nake wa iyalina, fiye da san da nake wa dukiyata. Wallahi ya ma'aikin Allah ba dan na zo na ganka din nan ba, na ganka da idanuna wallahi zato nake ji nake wallahi mutuwa zan yi. Ganin nan haka ne shi ne yasa na su cewa ba zan mutum ba yanzu. Wallahi da ban ganka ba wallahi ji nake a raina wallahi tamkar mutuwa zan yanzu. Saboda tsanan kamar da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka sai wannan mutumin Madina sai ya fashe da kuka yana zubar da hawaye. Sai ma'aiki alaihi salatu nake cewa kai bawan Allah me kuma yasa ka kuka ba gashi ka zo ka ganin ba? Sai wannan bawan Allah sai ke cewa ai ya ma'aikin Allah tunawa ne ba za ka yi wafati mu ma kuma za mu mutu. Idan an mutun nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai dauka gadar ka tare da ainihin annabawa, matsayin kama cikin gidan aljanna kana can tare da annabawa. Mu kuwa in ma har mun samu shiga gidan aljannar muna can kasa da kai, muna kasan kai ma'aikin Allah. Manzo da sai masa shiru bai ce da shi komai ba, har Allah tabaraka wa ta'ala sai saukar masa da aya ainihin a cikin suratul nisa'i, ya saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda Allah ke cewa wanda ne ya bi Allah ya bi manzon nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man yuti Allah wa rasula Allah sai ce fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. Waɗannan da suke wa Allah biyayya, suka yi manzon Allah biyayya, ire-iren su suna tare da waɗannan da Allah ya yi musu ni'ima. Ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyina, sune annabawa, was-siddiqina, da masu ranar gaskiya siddiqai, wash-shuhada'i, wanda suke ainihin mutuwar shahada in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hasuna ulaika rafiqa, wa shuhada wa salihin da nagartattun bayi, wa hasuna ulaika rafiqa,
Allah ce abokan zama irin waɗannan ai sun kyautata a ce irin waɗannan su ne abokan zaman ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa manzon Allah sa wannan aya sai yake gina wannan sahabi yake cewa abshir fi albashir, ma'ana ne maka albashir kana tare da ni, kana tare da ni. Matsayin wannan kauna da kake mani ta sa ka samu matsayin muna tare da kai ranar gobe kiyama. To Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu tashi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Yan uwana mu'mina da ke wannan guri mai tarin albarka, wannan shine yanayin kadan daga cikin irin soyayya da kauna da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rika ainihin nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta da suka gabatar da shi akan kawunansu, wato akan rayukansu da iyalansu da dukiyoyinsu da ma duk wani mutum a duniya baki daya suna bibita manzon Allah a kansa. Bayan Allah, to ko ina za mu yi haɗa kanmu da waɗannan bayan Allah wajen ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina za mu iya wannan? Ba sai dai mu sha rawani tun ba da tarbiya sha tutoci ko mu dage wando iya gori da gemu zai dage hayya kirji ko sai dukan kirji ko sai kaza da sunan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da za a ɗaga ka a kalli rayuwarka ta wani bangaren sai ga ina ƙaunar annabi. Kana gama shan rawanin naka da cirbin, kana gama dage wannan naka da gemu zan gege ka iya kirji, kana amma yanzu da muna zai gifta sai rashin kaunar Allah ma gurgun ta bayyana a mu'amalarka. Nawa ne muke nuna kaunar abin ɓarin baki amma a aikace babu. Bayan Allah ina za mu haɗa kanmu da waɗannan bayan Allah? Shin tambayi kanka bawan Allah mai sauraro na, kai din nan mai kaunar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Tambayi kanka, ni ma tambayi kaina, kowa tambayi kansa. Shin mu masu kaunar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Shin kai din nan bawan Allah aikace kana bibita umarnin da Allah da manzon Allah suka bayar akan abinda umarnin kanka da kanka ko akan san zuciyarka? Ta kowa tambayi kansa. Shin aikace bayan Allah muna yin bege na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu? Muna shauƙin ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin zukatanmu? Tambayi kanka bayan Allah. Shin aikace kana buri da fatan a tashe ka tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ranar gobe kiyama? In har hakan kake to tabbas ne maka albishir kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da yace mutum yana tare da wanda yake sauraron guda kiyama. Mu masu kaunar manzon Allah da sallallahu alaihi to kaunar ta zama ta gaskiya. In ta zama ta gaskiya za mu zama tare da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ubangiji ka karawa musulunci da musulmai daraja. Allah ka kara taimakawa musulunci da musulmai a wannan rayuwa da muke ciki. Allah ubangiji ka magance wa dukkan al'umma musulmi abin da ke damun su. Allah ubangiji ka kara mana kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa kaunar da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama kauna ce ta gaskiya ba kauna ta dubbanin baki ba. Duk mutum da suke damun ka sana ta mu ta Najeriya Allah ka mana maganin su. Allah ka kawo mana karshen su. Allah mafi na rayuwar nan Allah ka dauke mana shi ya Allah. Allah tsadar al'amuran nan ubangiji Allah ka sauƙaƙa mana. Allah ka hore mana abun sayar. Da rabar da ke taba mana shi ubangiji Allah ka yaye mana ka ba mu lafiya. Allah ubangiji sa da rabar sai mu kafara da laifukan mu. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama Allah musu albarka. Allah musu albarka. Allah musu albarka. Amfanin namu Allah ya sanya musu albarka. Allah ka tsare mana shi ya Allah. Allah ka iso mana shi gidan da mu lafiya. Idan ya iso Allah ka ƙara ba mu ikon sauke haƙƙin ka da gaskiya ya Allah. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah dukkan abun da annabi ka yi roƙe ka da alkhairi Allah mu roƙe ka sada mu da shi. Duk wani shirin da annabi ka yi matsayi da shi Allah mu roƙe mana tsare da shi. Allah ubangiji ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. اغفر اللهم لنا ولوالدينا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.
وصل اللهم وبارك واكرم وانعم على خير خلقك محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.